يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. ويقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، إن الله أمر بالقسط وأمر بالعدل، هذا في الحكم سواء في المحاكم أو أمام الأمراء أو أمام أي أحد ممن يتصف بهذه الصفة. ومن استقضى إليه مجموعة من الناس أو الخصمان فليحكم فيما بينهم بالإنصاف والعدل، لأنه قائم يوم القيامة أمام رب العالمين، أمام الحكم العدل الذي لا يظلم أحدا. فكن في الدنيا كذلك، لا تظلم أحدا، لا تظلم أحدا في أقوالك ولا تظلم أحدا في تصرفاتك. وجدنا هذا وهذا الخلق الكريم وجدناه في أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الذين هم أول طلاب مدرسة النبي صلى الله عليه وسلم. منه تلقوا علم التوحيد، ومنه تلقوا علم الشريعة، ومنه تعلموا الحلال والحرام، ومنه تعلموا كيف يتعاملون مع المحب ومع المبغض. هذا عبد الله بن رواحة أرسله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ذات يوم إلى اليهود ليقوم بقرص التمر، فيما اتفق النبي صلى الله عليه وسلم مع اليهود في الزراعة. لما ذهب إليهم عبد الله بن رواحة واجههم قائلا: يا معشر اليهود، قال لهم: يا معشر اليهود، أنتم أبغض خلق الله إلي، ولا يحملني بغضي إياكم على أن أحيف عليكم. أي مهما امتلأ قلبي ببغضكم فإنني لا أزال منصفا في حقكم، ولا أزال أعدل في الحكم عليكم. فهذا الذي أرسلني به رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما انتهى إلى الخرص وذكر لهم أنه خرص 20,000 وسط من التمر، قالوا له: بهذا العدل قامت السماوات والأرض. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم من المنصفين، من الذين يتصفون بصفة العدل في أقوالهم وفي أحكامهم وفي تصرفاتهم جميعا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله
والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, mabiya kuma masoya annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan tabbatarwa daga zuci har akan harshe cewa muna godiya kuma muna yabo ga Allah maɗaukaki da ya halicce mu ya sanya mu musulmi, kuma muka roƙe shi yin salati ga annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina jan hankalinku tare da ni kaina cewa mu kiyaye dokokin Allah. Wannan shine ma'anar musulunci, ka miƙa wuya ga Allah, sai abin da Allah yake so za ka aikata, za ka so, za ka ƙudurta a zuciya, sannan ka aikata abin da Allah ya umarce ka, ka nisanci abin da Allah ya hana ka aikatawa. Wannan a musulunci shi ake kira taqwa. To ina jan hankalin da ni da ku mai wannan taqwa din wajen mu'amalar mu da Allah, a bauta masa da kuma mu'amalar mu da junanmu. Bayan haka, ya ‘yan uwana, ina jan hankalinmu mu siffantu da wata siffa wadda ƙa'ida ce ta samun zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali, ita ce siffar adalci. Adalci wajen hukunci ga wanda Allah ya jarrabe shi da zama mai shugabanci. Adalci wajen hukunci akan maganganun mutane da ayyukansu. Adalci wajen kallon abubuwa da kuma hukuncin da za a ɗaukar musu a zuci da wanda za a furta da baki. Adalci tsakanin mata, adalci tsakanin ‘ya'ya, adalci wajen rabon dukiya ta shugabanci, adalci wajen yin hukunci a zuciyarka dangane da wani abu, adalci wajen karɓa da rashin karɓar labari. Duk waɗannan abubuwa gona ce wadda ake adalci a cikinta. Allah maɗaukaki a cikin Alƙur'ani ya umarce mu da sunan imani, ya kira mu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku zama masu tsayuwa da adalci, kuma ku yi hakan domin Allah, ko da akan kawunanku ne, ko akan ‘ya'yanku, ko dangoginku, ma'ana ‘yan uwanku na jini, ko abu ya shafe ka, ka yi adalci, ka ce ni ne ba ni da gaskiya. Ka zama mai adalci. Ko abu ya shafi ‘ya'yanka, kada su yi abin da ba daidai ba, ka je ka kare, ka ce saboda ‘ya'yana ne dole a kyale su. Adalci ko da abin ya shafi iyayenka, uwa da uba waɗanda Allah ya sanya aljannarka a ƙarƙashin ƙafafunsu, ma'ana yi musu ɗa'a sababi ne na ka shiga aljanna, kyautata musu sababi ne na ka shiga aljanna. Amma in suka yi ba daidai ba, in aka tambaye ka waye da laifi, ka ce babana ne da laifi. To a wannan shine ka zama mutumin kirki, kuma ka zama mai taƙawa, ka zama mai bin Allah. A wata ayar
Allah maɗaukaki cewa ya mana, ya ku waɗanda suka yi imani, ku zama masu tsayuwa domin Allah bisa adalci, kuma kada gabar da take tsakaninku da wasu mutane ta ɗauke ku a kan ku ƙi musu adalci. Ku yi adalci, adalcin nan shi ne mafi kusa da samun tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Lallai Allah maɗaukaki masani ne ga abin da kuke aikata. To ya ’yan uwana musulmi, shi yin wannan adalci a magana, adalci a aiki, da kuma sauran abubuwan da na ba da misalai a kansu, wajibinka ne ya kai musulmi. Mun ga wannan misalin a cikin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu ta'ala an, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike shi gun Yahudawa. Kun san da Yahudawa ba musulmi ba ne, kuma maƙiya ne ga musulmi da musulunci, maƙiya ne ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai maƙiya ne ma ga dukkan annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Abdullahi ibn Rawaha saboda yarjejeniya da suke ta noma tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Khaibar. Za su yi aiki, za su yi noma, za a raba kaza da kaza. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi ya je su yi kirdado da kwatance da kintace na abin da wannan gona ta fitar da shi na amfani. To shi ne Abdullahi ibn Rawaha da ya je wurin Yahudawa, sai ya ce da su, ya ku ma'asharar Yahud, ya ku waɗannan bayin Allah Yahudawa, ku kun sani a zuciyata babu abin da na tsana irin ku. Ni maƙiyi ne gare ku kamar yadda kuka sani, in ji Abdullahi ibn Rawaha. Kun kashe annabawa, kun yi wa Allah ƙarya, kun ƙaryata abin da Allah ya aiko annabawa da shi. Sai ce, amma ina gaya muku, wannan ƙiyayya da nake muku ba za ta ɗauke ni har in kasa yi muku adalci ba. Na zo ne da adalci, ba zan zalunce ku ba. Ma'ana kamar yana gaya musu abinda muka karanta kuma annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koya mana shine ko ba ka san mutum kai masa adalci. Wannan shine musulunci. Kun ga dai ƙiyayya ga Yahudawa, ma'ana musulmi ya ji cewa ya tsani ba Yahude, wannan addini ne. Umarni ne na Allah cewa su maƙiya ne na Allah, ka ji a zuciyarka ba ka son su, wajibi ne. Kuma Allah zai baka lada saboda ka ƙi su, domin Allah baya son su saboda halinsu, saboda kafircewar da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma halinsu na zalunci da rashin adalci. Kaga wannan ƙiyayyar ta addini ce, amma duk da haka haramun ne in an tsaye da kai matsayin da za ka yi hukunci tsakanin su da musulmi. To idan musulmi ne ba shi da gaskiya, ka ba da rashin gaskiyan nan da musulmi. In su suka yi gaskiya, ka ba su gaskiya. In musulmi ne suka yi gaskiya, ka ba da gaskiya ga musulmi. Wannan shi ne musulunci. Amma in ya zama ba za ka yi hukunci da adalci ba sai ga wanda ɗan uwanka ne, ɗan garinku ne, ɗan ƙabilarku ne, kasuwanci iri ɗaya kuke yi, sana'a iri ɗaya kuke,
ɗan unguwarku ne, duk wanda ba shi ba ka son sa, sai wannan ɗan garin naku, kuma akan haka kai mai hukunci ne, ka ba da gaskiya ga inda bata cancanta ba, ka ba da rashin gaskiya ga inda bai cancanta ba, saboda wannan alaƙar, to ka bi son zuciya, ka yi abin da Allah maɗaukaki ya hana, wanda ƙarƙashinsa ya yi alƙawarin azaba mai tsanani. Ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqq wa la tattabi'il hawa fayadhillaka an sabilillah innal ladina yadilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun. Allah maɗaukaki ya ce, ya Dawudu, mun sanya ka khalifa a bayan ƙasa, don haka kai hukunci a tsakanin mutane da adalci, kakka bi son zuciya. Ashe abubuwa biyu ne, hukunci da adalci, kishiyarsa babu wani abu a tsakiya, sunansa bin son zuciya. Don haka kana son ka zama mai shiri da Allah, to ka tsaya akan yin adalci wajen hukunci tsakanin mutanen da kai alƙali ne a kansu, ko kuma kai ne ka sanya kanka alƙali wajen hukunci akan mutane da mu'amalarsu. Ka faɗi gaskiya ko da ta shafe ka, ka faɗi gaskiya ko da akan ‘ya'yanka da iyayenka, kamar da muka karanta a waccan aya da ta gabata. A lokacin nan da Abdullahi ibn Rawaha ya gaya ma Yahudawa wannan maganar, ya ce wallahi ƙiyayyar da take zuciyarsa dangane da su ba za ta sa yi musu rashin adalci ba. Sai suka ce, aiku wasu sun sani, ma'ana a cikin littattafansu sun karanta adalci da shi sama da ƙasa suka tsaya. Ma'ana adalcin Allah shi ne ya tsaye da sama da ƙasa, ba su ruguje ba. Don haka Allah baya zalunci, kuma Allah baya son mai zalunci. Sawa'un shugaba ne mai shugabanci ga mutane, ko kai ne a gidanka tsakanin matanka, ko tsakanin ‘ya'yanka, ko a gari kake. Hukuncin da za ka yi wajen mu'amalarka da mutane, da labarin da zai zo maka, da hukunci akan wata mu'amala da kai da wani, ka ji tsoron Allah, Allah zai tsaye da kai a gabansa. In ba kai wa wani adalci ba saboda wata ƙiyayya ajiyayya a zuciyarka, ko saboda wani saɓani da dama kake da shi, ka ƙi masa adalci, to wannan yana cikin abin da Allah zai maka hukunci da azaba mai raɗaɗi gobe kiyama. Ka nemi shiri da Allah tun yanzu, ka siffantu da siffar faɗin gaskiya, da siffar yin adalci, ƙaulan wa fi'ilan, domin ka zauna lafiya da Allah. Ya ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye kuma mu ɗauki wannan siffa ta insafi, ta yin hukunci da adalci bisa mutane, ko da su waye su, to insha Allahu ta'ala za mu samu hatta zaman lafiya da muke fata mu samu, to za a same shi ne in kowa a cikinmu ya yi adalci. Babba shugaba ya yi adalci ga na ƙasa, kada ya zalunce su, su ma na ƙasa su yi adalci ga junansu, su yi adalci ga junansu, da haka duniya za ta zauna lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kimsa mana yin adalci a zukatanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. يا الله منا روقنك البركة أولا دامنا، الله كسامر منا كبامو أرزقينا حلال وان دامو شي دمو إيالم، الله كزونا دمو لافيا.
Allah ka tsare mu daga kowace irin fitina, Allah ka kimsa mana halayen ƙwarai wajen mu'amala da junanmu, Allah ka kimsa mana halin haƙuri, Allah ka kimsa mana halin adalci wajen zance da hukunci, Allah ka kimsa mana son junanmu da taimakon junanmu, ya Allah ka kimsa mana faɗin gaskiya da aiki da gaskiya da riƙo da gaskiya da tsayawa akan gaskiya ko da ran wani zai ɓaci. Ya Allah ka ba mu siffar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffantu da ita ta rahama da tausayi da jin ƙai da amana da riƙon amana. Ya Allah ka kimsa waɗannan halaye a cikin zukatanmu, sawa'un masu shugabanci da kuma waɗanda ake shugabanta. Allah ka ba mu hankali mu san abu mai amfani gare mu, Allah ka ba mu hankali mu guje wa abin da zai cuce mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.